Assalamu alaikum jama'a, ina muku sallama irin ta addinin musulunci tare da kuma taya ku murnar zagayowar wannan wata namu mai albarka. So a halin yanzu na san ni ba bako bane, na riga da na zama ɗan gida. Gaskiyar lamari ban so na ce komai ba, ban so kuma na sake wata magana ba. Amma dai gashi dai ta dole mutanen mu ko kuma in ce mu gashi dai dole dai kun sake dawo da ni. Dole kai buƙatar na yi wani bayanin. To kowa dai ya gyara ya sani haka, kowa ya bata kuma ya sani, ya kamata mu dinga nazari. To zan yi magana ne akan abubuwa guda 3 zuwa guda 2. So abu mafi muhimmancin bayanin farko gaskiya game da ku ne masu sana'ar downloading da ke tura wa jama'a irin fina-finan da muke fassarawa, musamman ma dai akan fim ɗinmu mai suna Shu'uma. Ya kamata ku san cewa fosta wadda muke siyar muku, wadda kuma ita ce alamun cewar kuna da fim ɗinmu. Wannan shine abin da yake bamu ƙwarin gwiwa ko kuma yake bamu damar da muke sake yi muku wani fim ɗin muke sakin sa a gaba. Amma kuma sai gashi yau an wayi gari yan downloading muna baku fosta akan farashi wanda kuma bai taka karya kuma ya karya ba, amma waɗansu kuma duk da haka ba za su yi wannan fosta ba, kuma wadda wannan fosta ita ce shaidar ka sai fim ɗinmu. Sai dai su ojoro su ɗauki tsohuwar fosta ta da, su samu kwali ko takarda su rubuta lamba, su rubuta fim na kaza. Bayan ba siya ba amma kuma suna tura mana fim ɗinmu bayan sun ƙi siyan fosta akan farashi da bai taka karya ba. Duk wanda zai tura fim ɗinmu ya kamata ya kasance yana da wannan sabuwar fosta, domin wannan ita ce shaidar da take baka dama ka tura fim ɗinmu. Idan kuma ya kasance kana turawa kuma baka da wannan sabuwar fosta wadda kake turawa ta wannan fita, to baka sani muna da kwamiti waɗanda muka tayar domin bincika mana akan wannan al'amari. Kuma ba burinmu bane mu ga mun ɓata wani ko mu yarfa wani ko mu ba wani damuwa ko kuma mu ce wani ya samu matsala ta dalilin mu, wannan duk baya daga cikin burin cikin sana'ar mu, kuma hakan bai kyautu ba. Amma kuma ya kamata ku kiyaye wannan doka domin kada mutanen mu su zagayo su ga baka da wannan fosta kuma sa'annan kana tura a wannan fim din, hakan zai baka gaskiya damuwa, wanda kuma baka yi wa kanka adalci ba, mu kanmu baka yi mana adalci ba. Saboda haka idan haka ta faru kada kai kuka da kowa, kawai ka kuka da kanka. Saboda haka akwai mutanen mu da suke zagayawa suke bibiyan irin wannan al'amari. Shugaban kwamiti mai suna Danjuma India mai lambar waya a kamar haka. Wannan ita ce lambar shugaban kwamiti Danjuma India. Ya kamata ka kiyaye kada same ka da wannan laifi, tunda kai ma ba kyauta kake tura wa al'umma wannan fim din ba, domin hakan ci gaban mu ne duka gabaki ɗayan mu. Yawwa, sannan kuma akwai masu korafi akan ba sa samun fim na kaza da kaza da kuma rugo fina-finan mu dukansu ba sa samu. To dukkanin ne fina-finan mu waɗanda baka samu ba za ka iya samun su a ko ina kake a faɗin wannan duniya gaba ɗaya. Za ka iya mallaka su ne kuwa ta waɗannan hanyar. Na farko dai akwai shagon Sulaiman LD da ke kofar Wambai layin 'yan katako a Kano, kuma zai tura maka a duk inda kake katin taɓe shi lambar waya kamar haka. So ga lambar sanan Sulaiman SD da kuntin taɓe shi za ku je da za ku samu wannan fim a ko ina kuke. Sai kuma Aliyu SD ta wannan lamba shi ma zai tura muku wannan fim a ko ina kuke a duniya. Sai kuma maganar da ake akan wai mun dakata da fassara wannan fim da azumi, gaskiya ba haka bane ba. Kawai dai mun rage shi ne yanayin azumi, muna yin sa guda 2 a sati madadin guda 4 a sati. To har yanzu da yana nan Alhadi da kuma Laraba, sai dai yana fitowa ne ɗaya madadin guda 2 bayan sallah, kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Abu kuma na gaba da zan yi magana shine game da tashar YouTube ta Al Hussein Records TV. Insha Allah muna nan muna shirye-shirye yadda za mu ɗora muku ƙayatattun shirye-shiryen mu akai gabaki ɗaya. Da sauran fina-finai ba iya fim ɗin Shu'uma kaɗai ba, da sauran fina-finan da muke fassarawa duka a harshen Hausa. Amma albishir ga masoya waƙoƙin fim ɗin Shu'uma, insha Allah a cikin shagalin sallah za mu kawo muku kundin waƙoƙin fim ɗin Shu'uma gabaki ɗaya da kuma subtitle na Hausa. Muna godiya a gare ku da mu da ku abu ne guda ɗaya. Ƙauna jini ke nake son